ma'abota kallon fina-finan mu na fassara wannan fim wato Uban Salo ya ƙaraso kuma Telegram duk mai buƙata zai iya tuntuɓar mu a wannan lambar waya da muka ɗora kamar haka ta cikin Telegram. In sha Allah zai samu saurin ƙarin bayani a gare mu. Wannan fim wato Uban Salo na san cewa kun ɗan ga tallan shi kun jima kuna ganin tallan shi to yau dai ya ƙaraso shagon mu na Telegram. Kawai dai in kana buƙata ka tuntuɓe mu a wannan lambar waya ta Telegram in sha Allah za ka samu saurin ƙarin bayani a gurin mu. Dama sai na gaya muku kuna kallon jaruman da yake cikin fim ɗin kuna kallon jaruman da suke cikin fim ɗin kun san cewa fim ɗin ma yayi kyau zai yi kyau domin gaskiya dama kun san cewa suna yin fina-finai masu kyau. Kawai da abin da za ka yi shine ka tuntuɓe mu a Telegram domin wannan fim ya iso gare ka ta cikin sauƙi in sha Allah za ka same shi. Gaskiya wannan fim ɗin yayi kyau amma ba sai na cika ku da surutu ba kawai ku zo ku kalle shi. Na san in dai ku kalla ku za ku ba wasu labari gaskiya kamata ku zo ku kalli wannan fim mai suna Uban Salo. In dai kana buƙata kawai ka tuntuɓe mu a Telegram in sha Allah za ka samu saurin ƙarin bayani a gurin mu. Muna da fina-finai kala daban-daban ba iya wannan ba in dai fim ne fassara in sha Allah za ka same shi a gurin mu. Sa'an nan in dai ka haɗu da wannan bidiyo namu ka daure ka danna mana subscribe sannan ka danna mana ƙararrawa ta yadda da zarar mun ɗora sabo zai iso gare ku kuma ya isa ga sauran mabuƙata. Muna zuwan jiran ku sai mun ji ku.